ina ga yanzu yana recording ko. So let's go back. So alhamdulillah, masha Allah. Jama'a barkanmu da dawowa a wani sabon shiri za mu ce, duk da ba gidan rediyo ba ne, ba shiri amma ba dai ne bari mu da shiri da sai. zahirance ne zahirin Yawwa, to ai haka ma ya to barkanmu da zuwa wani sabon sanction din na barka ga trade din da muka samu. Allah ya ba mu nasara muka jiya. Wai wanda sabon samfuri ne yau ka nemo. To, ina ji ban jin ku. muna jin ka oga. Na ji yau analysis din ya zo da wani style ko jiya bayan tafiya ta masu gidan rediyo sun zo sun ma training ne. Wallahi kawai dai yau da ya zo da samfur din ne dai kawai. Da na san so kamar yadda kuke gani as of jiya analysis din da muka yi ga trade din da muka dauka ga inda muka yi setting a matsayin target din mu wannan layi, sannan kuma layi shi nan ya zo asali ma dai kawai ita dai price din ma dai kawai inda muka sa shi dai kawai ya sako ne ya ansa kiran oga ya je ya wuce ya tafi TV ya ci gaba da abubuwan da zai dinga yi. To alhamdulillah, kuma dama ai kamar yadda na ga ko ajiya nake ce muku trading batta da wahala ko miskala zarrata, kawai dai ka gane abin da ke maka aiki, ba wai sai ka cika. In kuka kalli chatin nawa ai ga yana ai ba wani wai uban dan ma fa dan ina wai live analysis da ku ne ko wasu abubuwan da yawa fa nake sassaka su, amma abubuwa da dama ni anan inda a ce wai ni kadai nake trading ina ma ba za ku gansu ba, saboda kawai ni a cikin zuciyana na riga na san cewa akwai kaza. Sannan kuma bot nan da kuke gani ba wai fa kawai kullun kawai zaka zo kawai ka kunna bot shikenan, a'a kuna gani ba na kunna bot kwata wallahi, kwata ban kunna bot sai mun gama analysis gabaki ɗaya mun je gun entry. Kuma tun da muka fara wannan live analysis babu lokaci, babu rana ɗaya wanda muka samu bot ma yayi mana akan daidai, sai dai mu samu bot yana sell mu kuma bai maka gani, to sai mu ce to bari mu jira ya gama sell din shi zo ya bai din shi ko kuma yana sell din mu kuma ko kuma yana bai din mu kuma sell muka gani. Sai an je TT ma sannan ya farantin order shi. Yawwa, so kun ga wannan shine trading, kuma wannan ita ce abin da ake cewa strategy. You need Akwai wanda yake jin shi, ni na daina jin voice din shi. Kowa ne don nima na daina jin voice din. Ba a jin voice din shi, Allah ya dauke. Ina ga matsalar ne yake ba samu. Ni na dauka daga ni ne ma har zan fara da operation na cikin nan. Dan din ma Ina ga an kira shi a waya ne. yanan Ina ya ga an kira shi a waya. ba ku jin boys na yawa yanzu voice din ka da Yanzu muka fara ji. to shikenan na matsa yau na ma da ND ba kira na aka yi. So kamar yadda muka faɗa ko ba haka ba, bayan kun ga as of jiya ga inda muka samu a matsayin point of entry mu, dalilin da yasa muka yi drawing wannan box din a ciki. Amma kuma as time goes on da muka ci gaba da refining muna grinding sai muka gano muna da wata support level a nan wajen, sai nake ce muku a'a ga point of entry mu, duk abin da ya kawo price ya ganganci ya zo anything da ya shafi wannan layin domin fa danna mar bai zami mu saka stop loss din mu a nan wajen. Dan akwai wani ma wanda nake ganin bai bi life din gada, Allah ku yi mun shiru, Allah ku yi mun shiru. Akwai wanda ma ku joinin life din mana kuma to akwai wanda ya dawo yake mun tambaya wai saboda ya ga anan ta tsaya ko ba haka ba, yake ce mun wai ai ga inda na ce wai ba nan ne na ce ai point of entry, na ce a'a baka tsaya ka kalli life din gabaki daya bane, kuma mun yi mistake ba ma recording duk sauran life din da muke yi, sai wannan a wannan ne nake ganin muka fara recording.
So nike ba nan din nan shine abin da ya janyo price zai sakaci ya zo mana nan wajen. Amma kuma inda zai ƙara yin ƙasa ya zo ya taba mana nan fa lillahi alhamdu mun ma fi son haka saboda me saboda zai ƙara reduce risk to reward din mu. Saboda in kuka kalla yanzu misali yanzu a kaddara a ce price ya sauko ya zo mana nan kun ga ai risk to reward din mu ratio din mu ya ƙaru ko ba haka ba. Misali risk din da zamu tolerating is more easier. So chart din ya sauko ƙasa ba wai yana nuna ba abinda ma aka fi so din ne ya haka kuma gashi nan ya zo alhamdulillah kuna gani a gan idan ku dai muka yi wannan analysis din tun lokacin market din nan muka yi wannan analysis din kuma gashi nan ya zo kuma ya mana play mun shiga wannan trade din mun yi full TP a jiya. Haka zalika ma kuma shekaran jiya ita ma ga amma voice din nashi ya ƙara ɗaukewa. Ya ƙara ɗaukewa. Hospital ɗin ya makale. Kila matsalar network ne. Network ne wallahi. Okay, ba network ba ne. ina ji na kuwa Network ne ga na dawo yanzu dai ka dawo uku. me ke sa network din nan ne yake dauke wannan ne haka yau jama'a. Screen ɗin ne da ya makale wallahi. Wannan dauke wannan network din mai ke yi. So kuna ganin ina ganin this is our all time high akan gold. Ko ba haka ba this is our all time high. Kuma ko lokacin da aka yi sell din nan dan sai da ne maganar sell din nan tunda naga gold ta zo nan ta bada mu wannan double button din. Na gane cewa dan anan wajen mutane da suka kona account ban san adadin su ba kaman ina ga wata biyu baya da ya wuce kenan. So amma dai ba wannan bane matsalar mu a yanzu ga matsalar mu anan kamar yadda na gaya muku jiya. Ko ba haka ba akan wannan babban time frame nan nake gaya muku duk wannan da kuke gani duk wannan structure din is what we call an internal structure. Sannan kuma shi internal structure ba yana da ƙarfi ba ne kamar misali yanzu kun ga haka oh shit okay haka oh haka then har haka to ku za ku kalla da kyau za ku gani duk wannan da kuka gani this is what we call an internal structure duk wannan internal structure kuma continuously mun ci gaba da samun break of structure kamar yadda na gaya muku jiya to amma abin da ya ja hankalinmu ya sa muka fi concentration shine bayan da muka gama samun internal structure din sannan wannan price din ya zo yayi breaking former level ɗinmu ko ba ga this was our previous high kuma da ya tashi zuwa breaking din sai breaking din shi da full body in kuka kalla za ku gani ya breaking din shi da full body so ana yana gaya mana cewa har ila yau akwai bayan pressure kenan to kun ga abu guda ɗaya da za muka fara fahimta yanzu a wannan mun gane cewa muna da cikakkiyar bayan pressure yanzu akan wannan me ake ce akan wannan chart din saboda haka wannan confluence ne da zamu dauka mu ije shi a bayan kwakwalwar mu dauka mu goge wannan sai mu ƙara zoom chart mu ga menene abin da zamu gani wannan da abubuwan da muka yi jiya ne saboda haka bari mu daddauke su wannan buy din da muka dauka shi nan mun cire ta wannan all level mu duk zamu ciccire komai saboda za a ƙara sabon lale saboda abubuwan da muka samu jiya ba dole bane mu ƙara samun su a yau wannan tipin mu ne inda muka ɗauki tipin mu shi ma an riga an hitin ɗin shi so abin da ya sa wannan 4 hour zone ɗin nan ba za mu cire shi ba ai na gaya muku nake ce muku yanzu wancan break up ɗin da aka samu ya zo ya mana breaking external level
gashi nan kuna ganin this is an external level da kuma wannan to wannan dinnan shine abin da ya causing aka breaking wannan level din daga wannan junction din aka samu abin da ya causing aka breaking wannan level saboda in kuka kalla za ku gani chart ne ya taho gashi nan misali da ya taho haka ya tafi haka ka kun ga ya breaking wannan previous height din da ya breaking wannan previous height din ya sauko kuma ya kasa breaking wannan previous low din ta kasa to da ya kasa breaking wannan previous low din sai ya zama na cewa wannan yayi pushing up a matsayin impulsive wannan push up din kuma ta je ta mana breaking external structure to tunda ko wannan ta je ta mana breaking external structure haka strong signal ne da yake ba mu cewa okay to wannan jan candle din shine mugun irin da ya janyo aka ci amanan sellers ko ba haka ba saboda yanda aka taho yanzu gashi nan sell candle ai ya kamata a ci an ci gaba da tafiya da sell candle to amma ba a tafi da sell candle din ba a daidai kan nan junction din sai wannan candle din ya ci amana in haihuwa ne a kaddara wannan Christian ne kun ga ya haifi musulmi kenan in kuma wannan musulmi ne kun ga ya haifi arne kenan ko ba haka ba so da yake ya refusing ya haifi da irin shi kamar yadda shi ma irin shi gashi nan wannan red din ne a yazo ya haifi wannan ko ba haka ba wannan red din ne a yazo ya haifi wannan instead shi ma wannan ya haifi wani red din to sai fa bai haifi wani red din ba sai ya haifi kuma green candle kun ga an samu cin amana kenan na alƙawari kuma wannan shine abin da tsatsan ya ja har aka kawo shine har nake ba ku misali nake cewa ko da a ce matsala ne a society ko ba haka ba ko a anguwa ko a menene babban abin da za a fara yi shine a gano ina ne farkon matsalan ina ne asalin gindin matsalan saboda ta nan ne za a iya a gano a iya maganin matsalan to yanzu mu a matsalar mu a nan forest mun gano this is our biggest problem to shine sai muka dauka muka mai wannan box din muka zana shi haka ya taho muka saka mai 4-hour zone kun ga nan ya zama mana zone kenan nan ya zama mana zone mai karfi wanda muna expecting tun da dai market ta riga ta tafiyan da ta yi mana breaking wancan level din na baya wannan ko ba haka ba to dole ta dawo ta ƙara samun bayin pressure shine a wancan trade din da muka dauka na farko har muka dauki nan a matsayin fair value ga na ce muku amma ba wai fa wai na wani wai yadda wai da fair value ga ba ai dole in ka ga fair value ga sai market ta dawo ta maka mai take kaza irin mentocin nan naku na arewa da ba su san abin da suke ba ko misali zarrata so ba wai wani nono muna da wani confluence muna da wani ilimin da muka ɗauko ne ya zo ya ba mu wannan saboda a nan wajen mu me muka gani ba wai FBG muka gani ba kawai mun galli cewa kawai daga daidai kan wannan candle din an samu bayin pressure to bayin pressure da aka samu saboda a daidai na an injecting market din da kuɗi mai matukar yawa yawan da aka injecting shine abin da ya haɗiye mana producing wannan candle din mai tsaho saboda kuɗi ya shigo ta wanda yake unusual kamar bene ne kake hawa sai ka dan in ka taho da gudu ko aka turo ka zaka sauka bene aka turo ka kaga ai zaka yi missing wasu steps din to wa'annan steps din da shine to aka samu wannan gap din to wannan gap din da aka samu market kuma ba ta barin space shine sai muke expecting market ta dawo kan shi ta yi mana feeling din shi in ta mana feeling din shi dama already muna da buy sai mu dauki buy daga daidai kan gunshi ko ba haka ba wanda muka yi deleting din shi a matsayin je kenan bayan mun riga mun yi taking trade din kuma mun samu profit dan ni kaina I was in profit of almost $2,000 akan wannan duka mutane kowa ya samu profit sannan muka yi cikin wannan trade din to ya ƙara makalewa Ubangiji dai Allah dai sa network ɗin nan dai ya kyale mu dai mu yi abin da muke da bukata. Sai an ɗauki class ya yi nisa sai network ya dinga makalewa suka ce ayan Allah ba yi. So sai muka ce a to ai abin da ma muke da bukata kenan ko da ya dawo ko ba haka ba a shi nan kuma ajiyan jiya da muka zo bayan da ya ƙara saukan kuma ka bayan ya dauke menene ya dauke
Zai nan ba nan da ke nan. Screen ɗinka da kai sharing. Yawa, yanzu ya dawo. yanzu ya dawo Eh, A'a. To, ni ga dai shina ya nuna min dai. Ba kwa ganin script? eh, yanzu ya dawo, yanzu ya dawo. To shikenan. Ai ya dawo yanzu haka. Eh, ya dawo yanzu. To, sai muka ce abin da muke da bukata ko ba haka ba muna da bukatar dama mu a zo ko ba haka ba a yi mana tafin wannan. To amma a lokacin sai muka ce duk abin da za mu yi dai SL ɗin mu dai yana daga nan. Dan few pips, very few pips daga kan wannan box ɗin nan da muka zana. Saboda menene yasa muka ce haka? Saboda babu wani abu da ya isa ya kawo wannan kuji, I'm proudly telling you this. Babu wani abu da ya isa ya kawo price ya zo ya hitin wannan level ɗin. Wannan zai ɗin. Wane ne? Wara uba. To aini ina amnesty. Yanzu na kira wayarka to ai. To ai ni ma na dinga kiran ka ba gana maka message ba na ce maka ina shagon nan. Da Allah. Wallahi. Ina ta karatu ne da yara a Ina ba zan iya wannan. hawowa ba ne wallahi. Allah. Kuma ka san wai ina shirin in gama abin nan in zo wajen ka Ya kenan. ake ciki to yanzu. Billahi lazi ina shirin. Da Allah kudan ban few minutes. Ina shirin in gama abubuwan da nake so in tazo in dan abin nan. Wallahi kaga message kaga kiran ne maka. Yanzu da na kiran ka waya wallahi. A san hawowa wani. Ka gani ma ka kira ni ma ban. Ni wannan. Kaga kiran ne maka. Da safan nan. Okay. An ban few minutes. So sai muka ce this kan wannan box din nan ko, so this is the ultimate high da muke da shi. Duk abin da ya kawo price ya hitin wannan is just a pure price action, nothing more than this. This is a pure price action. Saboda if this can break all these internal structures, the whole of them, kuma ya koma ya breaking wancan external structure din, ma'ana yana gaya maka akwai buying pressure within nan wuraren. Amma how are you going to know where it is going to retest to go back? Shine you have to plot it. Ko ba a babban time frame za ka wannan ba karamin time frame. Kun ga har yanzu gashi nan ya je ya dawo amma mun samu TP har guda biyu, wasu ma sun samu TP guda uku, kuma akan wannan kuɗi ne wanda kuke gani saboda wannan babban time frame. Yanzu kun ga ajiyar trade din da muka yi akan wannan candle din gabaki ɗaya trade din da muka yi, kuma har TP mu ya kai mana akan wannan candle din. So this wannan zai kasance SL din nan junction din nan zai kasance saboda abin da ya kawo price ya zo ya yi breaking wannan level din, to wallahi an gama up trade din sai dai a dawo a ci gaba da down trade. Abin da ya kawo price sai dai a dawo a ci gaba da down trade. So sai san muka ce to SL din mu yana nan wani. So yanzu what are we going to consider yanzu anan? The only thing is just that we understand our market nature is an uptrend. Purely is an uptrend. And we already have our level. We already have our level. Guys, da Allah ni yanzu gashi Amnesty FX ya zo wajena, kuma ina ganin za ku ɗan excusing ɗina kamar minti 15 haka. Za ku iya tsaya online ma kawai, bari in mute mic ina. We have about I fuse ɗin recording ɗin, ka tsaye da recording ɗin Oga. To bari a ɗan tsayar da recording ɗin nan, saboda zai recording ɗin zama na guda biyu kenan. Za mu ɗan tsayar. Yawa jama'a. Muna saurara, muna biyin komai ko? Muna saurara, muna biyu. So masha Allah. So sai muka ce this is our level, ko ba haka ba? Wannan shine level ɗin da mun san cewa abin da ya costing price in dai ba an yi breaking wannan level ɗin ba ne. Sorry, wannan ya ɗan kauce. Ko ba haka ba? This is our all-time TP. Ko ba haka ba? Akan wannan ku gane ba, ita fa trading kadami bayan kadami ce. Kadami bayan kadami. Kun ga kamar yanzu misali tipin nan da muka ci jiya. Ko ba haka ba? Har abada ta kare, an gama da ita. Kuma lissafin ta ya tafi. Kun gane abin nan? To wannan wata tipin ne muke hara. Ko ba haka, amma fa ba za ta zo directly ba saboda ita market a ka'idan yanayin market ba sai ta gama wining ɗinka tukunna.
kafin ta yi maka abin da kake da bukata. So sai muka ce okay, this we understand, mun understanding muna kan uptrend ne, sannan kuma this is going to be our all time SL, ko ba haka ba, amma fa wannan SL din ba wai shike nuna ba za mu, tun da IJ SL din mu na somewhere around nan guraren ne ma, ko ba haka ba, a straight din da muka yi a karamin time frame. A'a to nan dai waje ne wanda in dai market table breaking din shi, ko ba haka ba, mun riga mun taking din shi, in dai market table breaking din shi mun san cewa duk abin da zamu fara nema a market din sell zamu fara nema. Amma yanzu ba wani dalili da zai sa mu nemi sell a market din nan ba tare da dan in ma muka ga sell din ma, in dai ba wai mun tabbatar da abin da muke, gwamma ma mu jira ma sell din ma in ya ida sai mu zo mu buy din daga baya. Ina kokarin dan sa wannan ne yanda za ku dinga ganewa. Wannan in a normal trade ina ne da nake yi, gaskiya bana wani amfani da su da kuke gani. So amma dai saboda ku fahimta da kyau, right. Yawwa, so shine yanzu kusan sai mu ce mun gama da babban time frame din nan, tunda abin da yasa in kuka kalla za ku ga wa'incan kwanakin mun dan fi haka dadewa akan babban time frame. Kun gane abin nan, mun dan fi haka dadewa, amma yau za ku ga mu kai haka dadewa ba, saboda already clearly mun riga mun san tafiyar shi. A haka to ake haddace tafiyan. Kun ga duk wasu bayanai da nake yanzu haka ina yin su ne kawai don saboda ku fahimta, amma akwai bayanan da kawai ni ba ma sai ma na yi su ba. So a haka ne kake studying chart, a haka ne kake a hankali za ga kake studying chart. Wani lokaci sai ka kana bacci ma baka duba chart ba, amma za ka iya predict ka ce kai no goal za ta yi, ka ina ga yanzu fa an yi kaza. Kun gane yana abin nan. So a haka mastering din shi ake yi a hankali, haddace shi ake yi, haddace chart ake yi a hankali. Kun ga kamar yanzu karamin misali, yanzu kun ga gashi nan yanzu da market ta zo ta sako mana, ta zo mana har nan wajen, ko ba haka ba, bayan da kuma ta juya ta kun ga ai tai mana breaking wannan level din, sannan kuma ta dawo kuma ba ta kasa breaking wannan. Kun ga automatically ban kalla ba, amma na san wallahi muna da buy a karamin time frame. Gashi na har buy din ta je ta ci TP, dan wannan one candle din da kuke gani a wannan babban a wannan abin nan, kuma ku rubuta ku ijiye 4 hour ga ta nan, ko wannan candle din bai isa ya kare a red candle ba, a green candle zai kare. Gashi nan kuma ga chart din nan, ga ku kuma za ku duba kuma za ku gani. Amma network ɗin ya ƙare. yawwa, kuna ji na? Ina jin Kuna ji na? Yana yi clearly? Muna jin Yawwa, so muna jin ka. yana yi. yawwa, to kun ga automatically a nan wajen ni na riga fa na ga Ta ƙara makalewa. Yau.
Akwai screen amma murya ta ɗauke. Ko Gaskiya kuna kan jin ba shi? ba Ah, voice. Ba kwa okay, ji na? ya yi mutum To mic, yanzu ka ga ka yi dawo. mutum mic ɗinka ne. Yanzu ka A'a, dawo. ni ba ni ke mutum ba, da kanshi ne yake mutum mic ɗin. Okay, wallahi muna kallon Okay. screen ba magana sai yanzu. To yanzu screen din ne ya dauke. Yawwa ya dawo Ya yanzu. da zai dawo. Kun san ai dama da na koma nan sai screen ya ɗauke. Ban san me ke sa Eh, network ɗin ba. Su kuka kalla zamu da muka dawo nan 1 hour time frame ko ba haka ba. Mun ƙara refining abin. Kun san dai wancan dai shine asalin abin da muke hari. Ko ba haka ba, amma dan harin wancan ba zai hana mu cin wasu tifin ba, tunda ai mun cicci wasu tifin. Ko ba haka ba, mun kwarai, cicci wasu kwarai da tifin a gaske. wurare. To Jiya da yawwa, to shekaran yanzu jiya da wannan kuma. muna harin shi ne. Abu ne wanda za mu ije a bayan zuciyarmu. Dole a trading fa sai dama akwai abubuwa da yawa da sai ka dinga ije su a bayan zuciyarka. Abubuwa da dama za ka sai ka dinga ije su kai tsaye a bayan zuciyarka. Ya zama suna nan zaune a bayan zuciyarka ka ije su kana jiran lokacin amfanin su yayi ka zo ka abin nan. Sai wannan mun san wannan tifin mu ne ko ba haka ba. Haka zalika yanzu wannan da muka koma muka zano ta mun riga mun san ita ma SL din mu ce. Ko ba haka ba, su ne duk kadadi bara din da ake yi dai duk akan su ne dai, ko wannan din ne dai ko wancan din akan abin da ake. To amma a nan wuraren kuma ba shine zai hana, wannan shine experience a cikin trading. So ka kun ga gashi nan da ya zo ko ba haka ba, yi mana breaking wannan ko ba haka ba, wannan all time high din nan gashi nan yi mana breaking. In kuma ku kalla za ku gani a nan ya over selling gashi nan ko ba haka ba, sannan kuma wannan fa gashi nan fa yayi breaking wannan level din a zahiri, wanda in a overselling din ne ya kamata a ce asset din anan ne yafi overselling, maybe a ce nan ya sako maybe 15%, ko ba haka ba, sai gashi nan is less than 30% ma, ko ba haka ba. A yanda ya overselling kun ga automatically yana gaya muku cewa a'a akwai potential buy wajen, wanda kun gane, wanda muna ganin ta na umarci kowa na ce a shiga cikin market, duk wanda suka shiga kuma sun samu kuɗi kai tsaye. Abin da na gani kenan. Sai bayan ma da muka shiga market din ma mun yi nisa, bayan ma mun ci TP1 mun ci TP, muna ko gab da TP2 tukunna kafin bot din ma ya zo ya printing buy signal, ko ba haka ba. Da ku muka yi wannan abin a zahiri kuna kallo, ba wai abin. Da yawa daga cikin sai su ga kamar ko ƙarya muke yi ko me, da yawan mutane akan abin da, amma ku kuna ga akan idan ku akai komai kun ganta. So da ta zo kuma ta mana playing abinda muke da bukatar ta mana, saboda ai ta mana breaking wannan previous high din, ko ba haka ba, da ta mana breaking din shi, ko ba kun ga. To tun da ta mana breaking din shi, ma'ana tana gaya mana cewa nan waje ne wanda za mu kula da shi da kyau sosai. Kuma sannan a da muke da nan a matsayin SL, to yanzu SL din mu ya dawo nan wajen, ko ba haka. Amma saboda mu kun san tsoro irin namu ne da sauransu, duk da ko da a ce za mu shiga trade din a nan wajen, za mu mai da SL ɗinmu ya ƙara dawowa dai cikin inda nan ɗin nan yake, saboda aka ce zama da lafiya ya fi zaman ɗan sarki. So still gashi nan kuma da ta zo ta kuma zo nan, da ta zo nan wajen kuma ta koma ta ci gaba da buy ɗin. To amma ba wai buy ɗin kawai misali kana kallo, saboda wannan 1 hour time frame ne, in kuka ba wani confluence wanda ya baka cewa wai gashi nan, saboda gashi buy ɗin ne ko ba haka ba, amma to me zaka rike kai buy ɗin? Kun gane abu, me za ka rike kai bai din? Ba wani abu da za ka rike kai bai din. Bari dinga yi ina leveling saboda kun san akwai yan koyo, kada mutum ya zo ya rude in ya je yana kallon bidiyon daga baya. Wannan BOS muka ce ko? A to ya kamata a ce ina da shi ma Swift. Yawwa. Muka ce nan BOS ne ko ba haka ba. To wannan kuma wannan breaking din da yayi mana, ku fahimci, ku dinga gane wannan ba wai kakku yawan mutane san da wai wani irin strategy nake. Ban amfani da ICT, ban amfani da CTI, ban amfani da menene, ban amfani da duk abin da nake amfani da shi zallan price action, zallan price strategy na kuma ni ke da ita, ni ne kare. Kamar yadda shi ma ICT da shi ma mutane ne su suka creating duk abubuwan da suke da shi.
ko ba haka ba, kar ku taɓa underestimating kanku. Ni ma I sat down I create my own strategy. Duk duniya ni kaɗai ke da strategy na, ba wani wanda ya koya min strategy. Ni na zauna ne developing ɗinta ta ci mun kuɗi, ni ma kuma na zo yanzu nake amfana da ita, kuma sannan wasu ma mutane suke amfana. Ku kula, kar ku je kuna amfani da strategy na ku ce wai ai gashi kun a no, ni ina bin abubuwan da na gani ne a zahiri a matsayin price action, saboda ba wata strategy ta isa ta fi karfin price action. Price action is the best of all. Pure chart, ka kalli pure chart, abinda karatun da chart ya ba karanta shi, in ka karanta shi kuma kai abinda ya gaya maka, zaka samu abin da kake so a cikin forex market kai tsaye insha Allah. So okay, so sai muka ce da yazo ya break, kun ga saboda yanzu wannan break din da ya shine mana validating yanzu wannan zone din, ko ba haka ba? To dai mana validating wannan zone din, duk abin da ya kawo price ya zo daga jikin abin da ya nan wajen, ko ba haka ba, za mu yi kokarin yin bayan ne. To amma yau ba mu zo da mun zo da sassafe, ko ba haka ba, already da yanzu na tabbata muna cikin market din, already da yanzu muna kan cikin profit. Da abin da ya kai mana, kun gane abin nan, duk abin da ya kai mana buy area mu ne, kamar yadda muka yi wannan, kuma nan wajen shine SL din mu. Kun gane abin nan, saboda me? Saboda wannan breaking din da aka yi. Gabarin ƙara muku bayani ku fahimta da kyau. Kun gani yanzu misali, ai market din nan down trend take tahowa, in kuka kalla gashi nan tana ta dawowa down trend ne. Red candle ne ke haifar red candle, ya haifar red candle, ya haifar red candle, ko ba haka ba? Da aka zo kun ga gashi nan yanzu wannan ya haifu. Yawwa, exactly ga abin da nake ƙara gaya muku kenan. Kun ga misali yanzu, ai gashi nan yayi breaking wannan structure din, ko ba haka ba? To amma menene da bindi ne ya breaking wannan structure din? Ne kuma gaya muku, na ce muku duk inda kuka ga breaking structure ya breaking da bindi, kar ku yarda da shi, ba za a amsa ba. Amma kuma inda a ce nan ne muke da bindi, nan ya zo ya shanya kan body din, bai shanya bindin ba, shi kuma za mu yi amfani da shi. Ku dinga fa fahimta ba da kyau fa, wa'annan ƙananan abun fa su ne fa forex fa, da su ake ci fa a forex. In baka san sa ba wallahi tallahi zaka dade kana wahala, zaka dade kana ta wahala, sai dai kai ta cin kuɗin ka, kai ta ba da sadaka kuɗin ka a cikin forex market. So ku kalle yanzu gashi na real example, na dade ban samu wannan example din ba, ina yawan gaya mutane babu example. I'll screenshot this saboda an dinga ba mu mutane example da shi in case of something. So kun ga gashi nan ya yi breaking, ai ya breaking ko bai breaking ba gashi nan ba ya breaking wannan structure din, ya breaking wannan previous high din nan. To amma saboda da bindi ne ya breaking, gashi nan kun ga result, abin da ya resultin, kuma wallahi tallahi akwai wanda da yawa they got deceived a daidai nan wajen, suna ganin an yi breaking, da aka yi breaking da za su zo. Kun ga amma sai a nan ma sai ya fi bada ma mo, kaddara kai kanka, kaddara babu wa'incan chart din. Bari yau zan nuna muku, zan ƙara faɗa muku, zan ƙara nuna muku asalin ƙaryar da mentocinku suke muku, da muke baya muku kuke ganin kamar ba da gaske bane. Asalin ƙaryar da suke muku yau sai na ƙara tabbatar muku da ita. Bari ku gani. Yanzu ku kaddara duk wannan chart ɗin babu shi. Yaya? Za ki tafi? To ba komai, je ki, ina class yanzu. Ko mu kaddara dukkanin wannan, Allah ka kaddara yanzu daga nan wajen wannan red candle din, ka kaddara babu shi dan girman Allah, ko ba haka ba? Da ka zo nan wajen ba gashi an maka breaking structure ba, bayan da aka maka breaking structure wannan ka kalle ta dan Allah ba ta kama da order block ba, zanzan order block. Ka kaddara babu wannan, a haka da kake gani da wannan ba dole bane ka iya ganewa. Ka kaddara wannan red candle din bai faru ba, ka zo ka samu market din a daidai nan wajen, daidai nan wajen ka zo ka samu market din, ba gashi ba? Yawwa, to me suka ce muku? Ba fiya ba luga ba, kawai kana ganin fiya ba, to ga fiya ba luga din nan mun samu, gashi nan, ko ba haka ba? Gashi nan mun same shi FBG. Bari ma in zana shi inda za ku ƙara ganin shi da kyau. Ko ba wannan bane suka ce shine fiya ba luga? Ko misali ba gashi nan an samu fiya ba luga ba? To yanzu a nan wajen suna nan da yawa wanda za su zo su ce ga to ga FBG ga kaza na kan betalo site, ana zuwa sai a saka SL a nan wajen, ana zuwa ga SL a nan wajen. Yanzu nan sai ga labari gashi nan kawai tana zuwa ko. Kuma ku gane, idan market ta bada confluence irin wannan na ƙarya, in ta bada confluence,
sannunka in ta bada confluence irin wannan na ƙarya tana tashi sakowa a gujen bala'i take sakowa a gujen bala'i take so kafin ma ka irin an karewa ka irin closing position kai kaza kam to mu duk irin wa'annan abubuwan da muka san su muka gane su bayan sun ci ubanmu ani ma irin wa'annan duk sun ci ubana a da sosai ai da kyau ma to bayan da muka gane su ne hadawe tukunna shine nazo ne compliant din su gabaki ɗayan sannan nazo har na samu master strategy na wacce take mun aiki kun ga gashi nan clear setup ne wannan clear setup ne na mentocin da kuke ganin shi wannan ai gashi nan dan ban bude kun gani gashi nan yanzu a daidai nan wajen Allah kaɗai ya san mutanen da suka dinga zabka uban ba kai wani ma tana ƙara yau ƙasa ne ma yana ƙara uban ba kuma SL din shi na nan kai me haka ne yana ƙara uban ba kuma SL din shi na nan kuna gane abin so wannan shine ku taking note duk in muna live analysis ku dinga taking note ma irin wayannan kananan abubuwan duk wayannan wai ka san kaza ba shine forex ba kananan abubuwan nan ne da mutane suke neglecting suke ganin kamar ba wasu abubuwa bane masu abin nan shine abin da yake janyo duk wannan abin to amma kun ga anan din da yake za a abin na arzikin ne kun gane da yake abin za a yi na arzikin kuma gashi ai dama kafin chat ya playing ne ai ko ba haka ba to gashi nan kafin chat din ya playing nake magana kuma wallahi zai playing wallahi kun ji na rantse muku ko kun ga dai wallahi yanda na faɗan nan wallahi sai ta yi wallahi gashi kuma ga mu gata dai ko ga mu gata dai za a gani ko wallahi sai ta yi yanda kuka jin nan so kun ga nan da yake nan asalin abin da ya kamata ya faru ne ya faru a daidai nan wajen kun ga sai gashi nan bata ma baka saboda ai in ko za ka ɗauki order block za ka ɗauki red candle ɗin da yake bayani last red candle ɗin da yake to sai ma ta ƙi baka shi ko ba haka ba to amma mu da gani mun riga mun san cewa shi ɗin ne saboda ba mu dogara da shi kaɗai ba to amma a yaren market mun riga mun san cewa tunda ta yi mana breaking wannan da full body ko ba haka ba mun san cewa nan wajen to wannan shine abin da ya causing wannan abin tunda yanzu wannan shi ya causing wannan to ya zama zamu zo mu rike shi shine masomin matsala zamu zo mu rike shi mu ce to dan ubanka daga kai ne sai san na ja wannan layin nake ce muku idan da a ce muna abin nan to da already muna cikin market din nan a daidai nan wajen kun kan wannan candle din kan wannan candle din zamu dau market din nan yanzu already da yanzu haka muna kan cikin trading nan saboda ba a ji na ana jin ka ana ji steady ana ji normal yawa so kun ga wannan anan candle din ya tsaya wannan green candle din nan blue candle din nan kuna gani da yanzu ya tsaya da full ko ba haka ba ya tsaya anan wajen to wannan cin amanar da wannan red candle din yayi ya haifi wannan candle din da ba jinsin shi ba kuma ya zama sanadiyar da ya bata musu tafiyar familin sa na jan kaya ko ba haka ba ya zama wannan sanadiyan nan fa da ya zama fa shine bai baro aiki to tunda mu dama ai a forex ko da yaushe zaka nemi waye ya baro aiki ne wanda ya baro aiki shi zaka kama ka makale sai sa da ka fahimci lissafin forex ka gama kuma wani abin nan kana fahimtar lissafi ka gama to ba gashi ba ko ba haka ba da yazo to sai muka ce a daidai kanshi inda ya tsaya ko ba haka ba muna neman abin da zai dawo mana da shi kanshi kuma gashi so wannan 1 hour time frame kenan ko let's move on to 30 minutes time frame. I'm trying to be as snappy as possible saboda yau ba mu fara analysis ɗinmu da sauri ba tukunna ba mu fara da sauri ba so kuna gani yanzu gashi nan sorry abu ɗaya da na manta an gaya muku bari mu koma 1 hour din kuna kallo a wannan da ta tashi abin marasa gaskiya ba gashi ta baka FBG ba to wannan da ya playing din abin nan ina wata FBG da ta bada idan dai FBG shine ke kawo dalilin da yake abin kun ga ai bashi babu dalilin shi to kawai sai yasa bagol take wahalar da mutane sai yasa take ba wa mutane wahala to amma ni yanzu misali yanzu ko ba haka ba kamar yanzu wannan da nake ga muku wannan indicator din ko ba haka ba amma na
Kuma voice din shi ya dauke ko? ya ɗauke. Kaga ya Ina ga kamar network din shi ne bi da shi. Network ne wallahi. yanzu ya dawo ai ko? Ya dawo. Ya dawo kuna ji? Ya So dawo. saboda an kira ni waya ne. So abinda dama nake son gaya muku yanzu, let's go back to 30 minutes and continue our analysis. To yanzu gashi nan mun dawo yanzu 30 minutes. To da muka dawo 30 minutes, what are we going to like consider? Sai mu ce kun san a 30 minutes shi ma karamin time frame ne. Duk da yake yana dan babba ne amma ba wani babba na zo a gani ba. Kamar irin a gida ne a ce wanka sakonka. Kaga ai wannan zaka iya ce mai in yama zaka ce kai raina mun wayo mana kaza ba kaman babban yayan ku ba wanda shine babba a gidan kaga ai ba za ka abin to 30 minutes kamar haka yake ba wani respecting din shi ake na zuwa gani ba amma dai yaya ne dai ko ba haka ba babba ne dai ba laifi. To da muka dawo kusan a ina za mu fi concentrating muna ƙara sakowa ƙasa ne muna ƙara concentrating akan gaba. Kun ga ai da mun concentrating akan nan wajen yanzu kuma concentration din mu da zai dawo yanzu kan nan wuraren ne. Inda yanzu kuka duba za ku gani okay gashi nan abin da ya faru ko tabbatar da cewa abin da ya faru a nan gaskiya ne abin da addinin gaskiya ce wannan da kuke ganin ta yanzu a nan wajen ku tabbatar da haka to gashi da aka zo yanzu nan ko ba haka da aka yi testing din sai aka koma sai aka dawo ko ba haka ba ai wannan duk internal structure ne yanzu ka koma 1 minute ko ba haka amma bai breaking wancan external structure din ba sai da ya dawo ya ƙara tapping strength saboda wannan FVG din da ya bari ya mun amfani da FVG din nan a nan wajen ne saboda an kai warasin ba ita kadai muka gani ba ku gane duk wayannan abubuwan ba wanda ba sa aiki da su yanda ya kamata ne ba a yi so da aka zo kuna gani sai aka koma aka ƙara mana breaking wa'inda level din tukunna wannan breaking wannan level din to yana ƙara nuna mana cewa lalle abin da ya dawo mana da market dan wajen zamu kokari mu ce zamu kokari mi buy market din to the upside amma mu 30 minutes ba time frame din da muke most of trade din da muke dauka muna daukan trade ne a 5 minutes saboda haka zamu ci gaba mu da refining din ta mu samu more simpler trades nga sai mu ce okay to gashi 15 minutes ko mu ce okay to me 15 minutes is even more clearer da kuke gani it's even more and more clear kun gane abin nan Ani yanzu haka ma ina cikin wannan buy din oh yayi daidai an gaida kai dan kunan bakin wake tun da daddare na sa pending order a wurin wannan order block to kun ji yan physical su ma gashi nan kallahu gani Da himmar ku. kuna kallo gashi ko gashi so this is one of the best that you can ever have ko ba haka ba saboda you have a level here that was broken kun gane abin nan you have a level here that was broken since this level was broken ka gane abin nan aka sauka ƙasa sannan kuma asset ɗinka is already oversold ko ba haka ba aka zo aka samu push to the upside aka samu push to the downside ya kasa breaking wannan level din tunda yanzu in da a ce misali yanzu wannan breaking ta nan wajen fa sai ya gama har bindi sai ya shanye ku dinga ganewa fa break ups masu shan bindi da break ups marasa shan bindi duk wannan sai sa fa forex ba kakkai tunanin wai za ka koyi forex online ko a YouTube da su billahi lazi sai ka zo ka zauna ba ma zama ba sai ka zauna gun wanda ya san abin da yake yi tukunna kafin faka abin nan mutane na underestimating forex ana ganin kamar kawai buy and sell ne kawai to a haka kana buy and sell a cikin forex za ka koma buy and sell a kayan sawanka wayoyinka menene kai ta buy and sell kila ma gidanku ka saida kaga ka shiga halin haula kenan babban bala'i ya same ka sai da gidan gadon akan forex sai ka ji an fara ai haram ne scam ne da sauransu da abin nan so kun ga gashi nan ya kasa breaking nan kuma sannan wannan ya breaking to the upside kun ga automatically it is telling you this uptrend is really going to happen and we are going to take this as our first TP and we are also going to take this as our second TP to amma dai still I would like us ko ba haka ba ko kuma yayi aligning
akan wannan step wannan line da muka ɗauko ku duba mun taho da abubuwa da yawa daga babban time frame ba wai kawai mun kalle su a babban time frame bane kawai mun bar su a wajen a no mun kalle su a babban time frame sannan mun taho da su zuwa karamin time frame muna grinding muna ƙara tafiya da su akan karamin time frame kun gane abin da nake ba wai kawai muna zo a nunu muna ɗauko ilimi ne mu taho da shi har ya kai mu har gun entirin mu wannan shine abin da ake cewa top down analysis wannan kuma shine abin da muka yi ta yi kuma kuna gani akan idan ku ne ake yin wannan abin ku kuke yin trade din ni da ku muke yi babu wanda ya ci asset duk profit mu muke narkewa akan wannan abubuwan da muke so shikenan nake ce muku ni I would like to go back to 5 minutes saboda I like more simpler trick. Ni ba mutum bane mai iya zama waje ɗaya wai in wani daɗe haka. Sosai kawai ni in dai na zo na zauna kawai zan abin nan. So yanzu we have this ko ba haka ba. This is 5 minutes. Ko ba haka ba. Sorry bari mu koma 15 minutes mai taking majajja structures muka ce za mu ja wannan structure a matsayin me a matsayin TP ko bari mu sa TP1 din bai fita ba sannan nan ku tuna ba kuma muna da wani tipin ba a can sama kun tuna ai muna da wani tipin da muka ba fa mun duk abubuwan da muka dauko ba mun manta da su ba duk suna nan a bayan zuciya duk mun san da su to sai za trading sai ka zama very diverse ya zama na cewa yes kana abubuwa da yawa a kuma lokaci daya kana kuma abin nan sosai muka ce mun da abin nan okay to da muka dawo wannan me muke da bukatar mu jira okay so abin da muke da kawai kokarin jira already mu entirin mu gata nan ko ba haka nan ne ya kamata ya zama entirin mu to amma kuma an riga an zo an wuce mu saboda yau ba mu abin nan da wuri ba kuma network ɗin nan faɗa ya dinga ya kamata asuba ne ma fa tunda wajen karfe 6 ne ya tafin din order block amma wanda ka ja din nan kaga shi da wuri ne dan dai ba mu fara da wuri ai ni da asuban nan ina tuni ana riga tashi da asuba da dai da ne amma yanzu Allah na to tashi ne da asuba kan ai da dan wahala dai ba za a samu wanda zai mu wata mahaukaciyar biya ba ne da zan tashi da asuba. Tuni yanzu me zan ko karfe na zan samu trading da nake so in yi dan samu abin da zan samu in ci gaba da harkar gabana. Kun ko ga ai ni da yake kwana biyu bana bacci da wuri ne ina ta wasu abubuwan to jiya kawai na ce kai ni bacci na zan yi da wuri ma ne bacci jiya. So amma da yake ina da pending order a wurin kawai sai ta activate wanda muke jira kenan. So amma yanzu wannan din da muke jira kuna fahimta yanzu sorry let me understand something ta waɗanda suke cikin market ɗin nan suna cikin alheri. Okay, so ina jira ta dawo daidai wannan kusa da daidai entry akwai tendency kuna ji akwai tendency breaking wannan level din amma dai is not strong tendency breaking din is not strong amma akwai tendency breaking din amma dan breaking din ba zai hana mu kuma taking trades din mu ba so that's our TP. Amma on a more circular trade, wancan a babban time frame kenan amma ku tuna muna da SL a nan. Muna da SL a nan.
yawwa, for now, this is where we are going to take a matsayin SL ɗinmu. So we are just going to wait to see this market. What is it going to, how is it going to come back to give us more entry? Tukunna kawai mu shiga cikin wannan market. Sannan kuma, okay, sai mu kunna bot ɗinmu ko? Mu ga shi kuma me yake. Shage. Kun ga? Gara ya bada ita oga. Kun gani ko? Wala gara ya bada ita. Mun ga inda muka ga entry. What is going on, man? Okay. Ne wannan abin ke farfarfar. What is happening? Yawa, kuna gani ko? Ya da. Yawa, kun ga gashi nan. This is how perfect this is. Kun ga gashi nan mun ɗauko top down analysis ko ba haka ba. Kuma sannan gashi nan mun so already yanzu shi yana kan entry din bot ma. Za ma mu iya bin trading din bot. Bari ku gani da waya ta kawai. Let's follow the trade of the bot. Tunda mun yi missing akan entry ya kamata mu ɗauka. So ya kamata mu ɗauki trading a nan wajen. Ko ba haka ba to amma ba mu ɗauka ba. So yanzu kun ga sai mu bi na bot. So yanzu zan so mu koma, bari mu fara shiga market ɗin sai in so mu koma saboda na san akwai wanda suke da 'yan tambayoyi dai haka dai da ba za a rasa. So, ga mutane suna daga hannu, bari in kokarin bubbudewa saboda su mana tambayoyin da suke son su mana, mu kuma ba su ansa mai rounding up mun gama analysis ɗinmu na yau. Muna jin ku. Na bubbuɗe wasu. Babu masu magana. Bari in yi tambaya ta ni. Ina ga sai ka koma kan chat. Professional trader ne Aliyu, me za ka tambaya? A'a, to ni ma ba student bane. Ko student din ne aka na gama yayi kai. Aka yanzu sai dai ka amsa mu wasu tambayoyi. Ikon Allah. So ga wani nan Sabin ya bude daga hannu mun bude ka Sabin Ibrahim ne ko mun bude kai magana da za ka yi kai in fa ba tambaya ni zan kulle zan gama live ɗin ko kuwa ko wai ba su buduwa ne wata Allah fa ba sa kamar ba sa buduwa ne wallahi to ku yi hakuri da tambayoyin kamar ba kwa buduwa ne ban san me yasa ba ila network probably zai iya amma ma gode ma network ma da ya bamu dama ma muka iya samu muka dan yau kamar class ma ba zai holding ba kamar abin ba zai holding ba yau saboda mana sauke Qur'anin da kuke yi ne a wancan group ina nan zuwa insha Allah ai gobe ne gobe za a fara gobe za a yi me za a fara saukan daga gobe da an gama market gobe Friday ne gobe Friday o ga Thursday okay kuna cikin market din nan dai ko ina za ku ga dan koma wajen tatsi ni already ba ina cikin profit na kusan $200 ba zan koma maka oga ya hakuri oga ina kokarin ganin dukiya ta ne oga kai hakuri gaskiya wadan sa dodo dan koma ina in koma kan chat na koma oga an tafi ba mu na ya kan layin nan na sa entry na
Ban ji ba? Nan anan na sa entry na kuma ba a tafi da ni ba. A tafi da kaina ba. Wani kawai da ke Ba ka hau jirgin annabi Nuhun ba? ma Na God bless. Kai ni ba ban gane abin da kake cewa ba. ta tafi da mu ta Na sa ina tunanin zai yi refresh. Ka rude, Ina ka tunanin rude. zai yi refresh. Ga mutanen na ta turo profit group. Zai yi regret. Kan layin nan. Yanzu muna kan live ɗin nan. Ka gani already $400. Ni yana kai $500 ma zan kulle ma. Me nake nema a rayuwa da zafi haka? ta tafi da ni wallahi ta Gashi nan ya kai 500 na kulle. Ai ba wani abu nake nema da zafi ma a rayuwa. ina profit of $100. Assalamu alaikum. Eh, ku bari ku kai tipin. Ku bari ku kai tipi 1. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam mai gida. Ya ina gaisuwa. Ni ma ina gaishe kan. Ya gida ba abin da ya ƙara basira. Mai gida ba abin da za mu ci sai dai Allah ƙara basira. Ka san ina daga cikin student naka ko kuma dai wanda dai muka yi VIP group naka tun kafin ma ka fara board din nan. Kun fa ku bari ku tsaya mai lissafi. Muna cin albarkacin Annabi Muhammad daga baki ɗayan mu ko ba haka ba, amma ni duk student din bai daban koyar da shi ya daina cewa wai shi student dina ne. Ai sai wanda na koyar ko wanda ya zo academy ko wanda na mai online class. An shi yanzu ka zo ka ce kai student din Modern Forest ne ko ba haka ba, misali a zo kawai a cikin jama'a ga ka tafko ta kwakyara a cikin forest kaga ai ka bata mun suna ko ba haka ba ga. Wato da yawan mutane abin da ke abin nan ɗinsu suna ganin kaman wai su ba za su sun fi son su koyi forest a sama ko ba haka ba, su ba za su iya fitowa su making payments na registration na academy da sauransu. Yawancin mutane abin da ke hana wanda inda ba akwai kuma da yawa suna nan ana ta yin free class, amma free class ɗin ka je da zuwan shi da rashin zuwan goma ma ka tsaya ma ka nemi kuɗi ma a unguwan kuma ya ma fi maka makwancin hankali. Ina jin masu tambaya su Hello? daga hankali ya koma a kasuwa. Hello? Hello? Barka da warhaka, muna ma oga fatan alheri. Masha Allah. Daman muna so ne da Allah oga ya dan ba mu location na academy din shi, muna so mu zo wurin shi ne da Allah. Muna da taimakon. Saboda muna da ɗan tambayoyi ne da abubuwan da za mu ɗan oga magana a kai idan muka zo nan academic ɗin ne da Allah. to ina jin ku mana bari in da kashe recording din nan yanda zan ba ku a